بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba a rantsuwa da kowa da komai sai da Allah shi kaɗai, babu wanda yake da ikon ya rantse da kowane irin abu sai Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai yake da ikon ya rantse da kowane irin abu. Wallaili idha yaghsha. Allah ya ce, ina rantsuwa da dare idan ya lullube ya rufe yini da duhunsa. Wannahari idha tajalla. Ina rantsuwa kuma da wuni idan ya bayyanar da hasken rana. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Ina rantsuwa kuma da halittar namiji da halittar mace. Inna sa'yakum lashatta. Ya ku mutane, lalle ayyukanku na ibada da ayyukanku na duniya, na sabawa Allah, na sharri da ayyukanku na lahira, na da'a ga Allah, na alheri sun sha ban. فأما من أعطى واتقى. Ya ku mutane, to amma wanda ya bada haƙƙin Allah daga cikin dukiyarsa da Allah ya umarce shi ya fitar ya bayar, kuma yayi takawa ya nisanci abubuwan da Allah ya haramta. وصدق بالحسنى. Ya kuma gaskata kalmar shahada da sakamakon aljanna, sakamako mafi girma. فسنيسره لليسرى. To, lallai za mu sauƙaƙe masa hanyar alheri, hanyar da Allah zai yarda da shi, hanyar sakamako mafi kyau, hanyar aljanna. وأما من بخل واستغنى. Amma kuma wanda ya yi rowa ya hana abin da ke wajensa na haƙƙin Allah na zakka, abin da Allah ya bashi daga falalarsa, kuma ya wadatu da kansa da abin da ya samu ya bar Ubangijinsa. وكذب بالحسنى. Kuma ya ƙaryata sakamako mafi kyau. فسنيسره للعسرى. To, lalle za mu sauƙaƙe masa hanyar sharri ya shiga hanyar wahala, hanyar wuta. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Dukiyarsa kuma ba za ta amfane shi da kome ba idan ya mutu ya gangara wutar jahannama. Inna alaina lalhuda. Lalle bayyana hanyar shiriya da hanyar bata a kanmu yake. Wa inna lana lal'akhirata wal'ula. Lalle kuma mu muke da dukkan mulkin duniya da na lahira. فأنذرتكم نارا تلظى. Ya ku mutane, saboda haka ina yi muku gargaɗin wutar jahannama wacce take ruruwa, take ci, tana hauhawa, tana babbaka. لا يصلاها إلا الأشقى. Babu mai shigarta sai mara arzikin lahira, mai tsiyacewar lahira. Allazi kazzaba wa tawalla. Wanda ya ƙaryata annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama kuma ya yi yaƙini a zuciyarsa, ya ƙaryata ayoyin Allah kuma ya kawar da kai, ya juya baya daga yin ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. وسيجنبها الأتقى. Lalle kuma za a nesantar da mafi takawa daga wuta wacce take ruruwa, take hauhawa, tana babbaka, za a nesantar da mafi takawa daga gareta. الذي
يؤتي ماله يتزكى wanda yake sarrafa dukiyarsa cikin ɗa'a ga Allah yake bayar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa a duniya, haƙƙin da Allah ya lizamta masa ya fitar ya bayar yana neman tsarkakar kansa da dukiyarsa. وما لأحد عنده من نعمة تجزى Babu kuma wani ɗaya daga cikin halittu ma'abocin dukiya da ya yi wa wannan wanda ya bayar da dukiyarsa wata ni'ima da zai sakanta masa. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى Sai dai shi ya bayar da haƙoƙin Allah ne domin neman lada da neman yardar Ubangijinsa mafi ɗaukaka. ولسوف يرضى To, lallai kuma Allah zai yarda da shi saboda abin da ya ba wa Allah domin neman lada da neman aljanna.